A yanzu haka ina tare da Comrade Bello Basi Fage, wanda mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, wanda za mu tattauna da shi a game da batun yadda shugabanni suke yawan yawace-yawace zuwa ƙasashe, wanda kusan yawanci sukan yi wannan ziyarce-ziyarce ne domin kawo wa Najeriya masu zuba jari. A baya-bayan nan an ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana shirin tafiya ƙasar Brazil bayan dawowarsa da ƙasar Saudi Arabia, wanda bai wuce kwanaki 5 kacal ba. A ya kake ganin wannan mataki da shugabanni suke ɗauka na yawan tafiye-tafiye a daidai lokacin da 'yan ƙasa suke cikin hali na kakanikai? To ni dai na farko ban yi mamaki ba ko kaɗan game da yawan tafiye-tafiye da shi shugaba Bola Tinubu yake yi, saboda yana koyi ne da tsohuwar gwamnati ta mai gidansa Buhari, kuma ya tabbatar wa da 'yan Najeriya cewa zai dora daga inda ya tsaya, wanda a tarihin Najeriya na tabbata manazarta sun sani cewa ba a taɓa shugaban da baya ma son zama a ƙasarsa ba, kullum yana kan yawace-yawacen ƙasashen duniya irin Buhari. Kai tsaye kuma ga Tinubu ya zo ya dora. Kuma abin da yake tayar da hankalin manazarta ko kuma masu lura da al'amuran yau da kullum, har yanzu yawaitar wannan tafiye-tafiyen da suke tun daga shekara ta 2015 har kawo yanzu da ya dora, babu wani abu guda ɗaya na ci gaba da suka kawo ƙasar nan. Babu shakka tafiya tana da mahimmanci idan shugaba zai yi ta a bisa tsari da doro na adalci ne ya kawo ƙasarsa ci gaba, amma shugaba yana zama a ƙasarsa ne ya inganta ta yanayin yadda koda ya fita ya nemi a so a saka jari a cikin ƙasar, za a zo a saka ba tare da wani ɗarfa. Amma ƙasar da babu tsaro, babu tartibin tsaro a cikin ƙasar, wani ɗan tasha zai kama kai tafi daji da kai yana waya da network ɗin ƙasar ya ce sai an kai masa kuɗi yana waje kaza, kuma a je a kai masa da jami'an tsaro a ƙasar sannan ya sako ka. Ƙasar da babu kyakkyawan hanyoyi na zirga-zirga duk sun mutu, gwamnati ta kasa yin abin da ya kamata a kanta. Ƙasar da babu tartibiyar hanya, sahihiyar hanyar da za a yaki cin hanci da rashawa, ƙasar da ba a bin doka da oda. Duk mutumin da zai zo ya saka kwangila ko kuma ya saka ya investing a ƙasar ka, sai ya tabbatar da cewa akwai tsarin gudanar da shari'a a ƙasar ka, tartibi ta yanayin yadda ko da an cutar da shi zai tafi kotu ta ba da oda kuma a bi umarni. Amma ƙasar da kotu ba ta da amfani a Najeriya, kusan jami'an gwamnati ba sa bin umarni na kotu, ga su nan da yawa ma'aikatan federal government har ma law enforcement agency da suke harkar tsaro ba sa bin doka da oda. Ta ya za a yi shugaban ƙasar ya tafi wata ƙasar yana tunanin cewa a zo ƙasar a saka jari? In aka cuci ne jarin, ina zai je ya kai ƙara? Saboda ya gane cewa ma ko da kotu ta bada umarni abu ba a bi, ga su nan ba sa bi, irin su sabti da sauran hukumomi, kotu in ta bada injection ba sa bi. Amma ba ka ganin cewa wannan tafiye-tafiye ya fara haifarwa Najeriya ɗa mai ido, duba ga ko a cikin makon nan Prime Minister ƙasar India ya zo, wanda har ma karama shi akai da lambar yabo ta GCON. Zuwa ne ziyara ce irin wacce ake zamanin Buhari. Har Buhari ya gama yawace-yawacensa, ya gama shekara hudunsa, babu wani da ya zo ya saka kudinsa a Najeriya. Hauka mutum yake yi. Ina tabbatar maka cewa kafin ka saka kudinka a ƙasa sai ka ga cewa tana da kyakkyawan yanayi da za ka saka. Ina lissafo maka abubuwan da muka rasa. Ba mu da tartibiyar ko kuma tsayayyen wutar lantarki. Ba mu da tsari wanda in karanci kuɗi a ƙasa ko kuma kuɗin ruwan bashi. Yanzu kwanan nan aka kara kuɗin ruwan bashi wajen kaso 27. Kusan abin da ka samu na riba za ka aishi wajen kaso 27 ka basu. Nawa kai za ka tsira da shi? Babu tsaro, babu doka da oda. Ina tabbatar maka kafin ka fita wata ƙasar kana roƙon cewa a zo a saka ma jari, dole sai ka fara gudanar da waɗansu al'amura a cikin ƙasarka. Shawara ga shugabannin Najeriya su tsaya su gina Najeriya, a samu tartibin tsari na gudanar da shugabanci, a samu bin doka da oda. Hukumomi na gwamnati da kotu take ba da umarnin a dakata da abu a daina yi su ƙi, gwamnatin tarayya ta rinka hukunta su. Kamata a ce duk mun ga irin wannan a hukumar sauki da sauransu, ƙananan abubuwa da irin wannan da ake gani suna zubarwa da ƙasa mutunci ta yanayin yadda mai sa jari yana tunanin cewa in ya zo ƙasar ka ya saka jari, babu tsari na doka da oda, ko da kotu ta bada umarni ba za a ba, to in an cuce shi ina zai je kai kara. Shi yasa kake ganin idan ana yarjejeniya ta business ko ta wasu kasuwanni haka irin wacce aka a PPP&D da sauransu, zaka ga cewa a yarjejeniyar sai dai a tafi wata ƙasar a shari'a, saboda masu mulki a Najeriya sun zubar da darajar kotunan Najeriya da tsarin gudanar da doka da oda. Saboda haka ni a fahimta ta su tsaya su samar da tartibiyar wutar lantarki a Najeriya, ya kasance muna da wutar lantarki. Yanzu a duniya mu ne na uku, ƙasa na uku waɗanda muka fi wahalar wutar lantarki a duniya. Daga Yemen sai Papua Guinea,
sai Najeriya. Wannan ba abun kunya bane? A Afirka kaf mun fi kowa wahala wutar lantarki a Afirka, mun fi kowa arziki a Afirka, ba abun kunya bane? Ka tsaya ka gina gidanka, in ka gina gidanka ba sai ka cewa bature zo ka sa jari ba, ba sai ka cewa balarabe zo ka sa jari ba, da kansa zai zo ya sa jari. Amma irin wannan kashe kuɗaɗe da suke da yawace da ba shi da amfani a ƙasa, babu abin da zai haifar wa da ƙasar nan sai koma baya. Ina tabbatar maka duk fita ɗaya da shugaban ƙasa zai yi, ɗawainiyar da za a ɗauka ya kai wajen naira miliyan 300 a daidai lokacin da ake fama da me za a ci a cikin ƙasar nan. Su tsaya su gina Najeriya, in suka gina Najeriya ba sai sun yi yawon a zo a sa jari ba. Duk shi ne sa jari idan ya samu kyakkyawan yanayi zai zo ya sa, ba sai ka kira shi ba. Zarge-zargen da ake yi shine yawancin tafiye-tafiyen nan da sukan yi, wasu sukan makale su tafi yawon duba lafiyarsu, wanda kuma mun ga tun a tsohuwar gwamnati kusan cewa tsohon shugaba Buhari ya yi barazana cewa ba zai yarda da yawon shakatawa irin na kiwon lafiya ba, amma kuma shi ma kuma sai ya zo buge da aikata hakan. Me kake ga ya kamata a ce makunta su yi akan cibiyoyin kiwon lafiya na Najeriya domin ya zama ana iya duba su a cikin ƙasarsu? Su tsaya su inganta su gyara su kuma su cire yaudara ga al'ummar ƙasar su. Babu abin da yake zubarwa da shugaba mutunci a wajen al'ummar ƙasa sai ya faɗi abin da ya san ba haka bane. Kamar yanzu abin da ya fara a zamanin tsohon gwamnati ta Buhari da kake magana a kai, shugaba ya ce zai dakatar da harkar yawace-yawacen kiwon lafiya, ya fi kowa zakewa wajen yi. Kaga ba yadda za a yi mai sa jari ba ya dauke ka da mutunci. Ana daukan gaskiya da tsayayyar magana ne a koyi da ita a wajen shugaba a kasashen da suka san me suke. Ba a san shugaba ya zo ya yaudar talakan kasa ba, saboda ba dalilin da zai sa shugaba ya zo ya yaudar talakan kasa a mizani na hankali. Saboda haka su tsaya su gina Najeriya a takeice. In suka gina Najeriya, ina tabbatar maka za a so a sa jari. Shi sa manazarta suke ganin wannan yawace-yawacen da suke yi ba wai suna yawace-yawace bane dan a zo a sa jari a Najeriya. Su sun san ba wanda zai zo ya saka dukiyarsa a Najeriya a ƙarƙashin waɗannan matsalolin da na lissafa maka. Suna yawace ne saboda a yanzu ya zama wani kamar al'ada ne a wajen shugabanni. Idan aka ce ka zama shugaban ƙasa, babban muradin ka da san abin da zaka yi shine ka je ƙasashen duniya a zo a tare ka, ka je waccan ƙasa a zo a tare ka. Su sun ɗauke shi a mazaunin wani abu da za su nuna cewa lalle suna gudanar da shugabanci. Su yi koyi da shugabannin ƙasa irin su John Magufuli na Tanzania, sai da ya shekara 6 yana mulkin Tanzania bai je kowace ƙasa ba, sai da ya gina ƙasarsa ya tabbatar cewa ƙasarsa ta tsaya da kafarta. Akwai tartibiyar wutar lantarki, akwai tsari na bin doka da oda, akwai tsari na gudanar da mulki wanda zai sa ƙasa ta zauna lafiya, ilimi da sauransu. Sai kasance manya-manyan ƙasashen duniya suna zuwa Tanzania su saka jari, ba wai sai an fita an roƙe su ba. Saboda haka wannan yawo suke yi, ba za mu yarda cewa ba yawo suke yi ba sai ran da muka zo muka ga cewa akwai tsaro tartibi a Najeriya, tunda hali da ake fama da shi na rashin tsaro za a iya magance shi. Sai ran da muka ga cewa kotuna suna aiki, gwamnatin tarayya a matsayinta na ita ce custodian na dokokin Najeriya, idan kotu ta ba da oda tana tabbatarwa cewa hukumomin gwamnati suna bi. Duk hukumar gwamnatin da bata fi doka da oda ba, a tabbatar da cewa an cire shugaban wannan hukumar. Wannan shi zai nuna mana cewa lallai Najeriya ta ɗau saiti, Najeriya tana kan tafarki mai kyau. Saboda haka mai sa hannun jari idan ya zo ya saka dukiyarsa ba shi da ɗaro daidai da muskala zarratar. Yana da wutar lantarki, yana da tsaro, akwai dokoki masu kyau a ƙasar wanda in ya samu matsala zai je kotu ba tare da wata matsala ba. Yanzu kwana-kwanan nan ake magana cewa Julius Berger filinsu da yake Abuja ana zargin cewa wannan sabon ministan Abuja ya karba ya raba wa alƙalai. Ina kake tunanin cewa wani zai sake zuwa Najeriya ya zo ya aiki yana ganin irin waɗannan abubuwan da yake faruwa? Kaga a wani abu ne mai kama da zargi ne, amma bai kamata a ce an yi zargin ba. Duk inda ka ji zargi ai akwai wani abu burbushin gaskiya a ciki. Ka gane ko? Ina so in nuna maka cewa abubuwan da muke yi a ƙasar nan babu yadda za a yi mutum ya zo ƙasar ka ya saka dukiyarsa matukar irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Dole sai mun tsaya mun gyara su. Shi kuma shugabanci na gari yana tsayawa ya inganta gidansa ne kafin ya tafi neman suna waje. Mun gode, zan tawar mu kenan da Comrade Bello Basi Fage, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, inda muka zanta da shi a game da yawan balaguro da shugabannin Najeriya suke yi. Mun gode.